Menene hukuncin sojan da ya gudu daga fagen daga? A ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2026 ne fa wasu mayakan ISWAP suka kai wani hari a bataliya ta 162 a jihar Borno a wani yankin Mandara da ke yankin Buratai. Wanda harin ya yi aƙalla silar rasuwar sojoji guda 5 tare da 'yan sa-kai. Sannan kuma hukumar sojojin Najeriya ta bayyana cewa aƙalla sojoji 104 ne suka tsere tare da makamansu na sirri daga sansaninsu zuwa wani da lamarin ya saɓa wa ƙa'idojin yaƙi da kuma ƙa'idojin dokan Najeriya, a yayin da rundunar sojin ta bayyana su a matsayin sojoji waɗanda suke tserewa daga fagen daga. Sannan kuma hukumar ta bayyana cewa fa abu na farko da za a fara yi, za a kama su, sannan kuma za a dakatar da albashinsu. Harin ya faru ne da safe, sannan kuma yayin wani ruwan sama mai ƙarfin gaske, a yayin da harin ya yi aƙalla silar rasuwar sojoji guda 5 haɗe da 'yan sa-kai. Har yanzu fa hankalin mutane ya rabu gida biyu. Wasu suna ganin cewa fa sojojin nan fa da suka tsere har mutum 104 tare da ba iya sojoji ba, akwai irin wasu civilian da 'yan sa-kai dai a ciki, suka kai aƙalla mutum 104. Aƙalla wasu da yawa wasu mutanen suna ganin cewa fa hakan da suka yi ya dace da su tsaya a kashe su ba tare da sun yi shiri ba, ƙara a ce su ja da baya. Ja da baya ba tsoro ba ne, salon yaƙi ne. Wasu kuma suna ganin cewa fa a zo har sansaninku a kawo muku hari, sannan kuma ku fece daga inda kuke, gaskiya babban lamari ne. To jama'a me za ku ce? Kuna ganin sojojin Najeriya sun yi daidai da suka tsere daga fagen daga? Allah ka sa mu dace.